Awaldi Nasara Musical Band. Youth organization, youth organization, youth organization. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Farko za na samu kagina sarki wanda ya yi zamani. Wayi ubangijin kyauta mai mulkin gari zuwa sauni. A komai ka kara da famin a wakar da yi ta bamuni. Da na yi a ringa saurara ina so a sata mizani. Kiyaye ni sharkan komai da ma masu so su min shuni. Da na zo gaban su kumfa ya kon ka sanya a ran su san so ne. Gani na ka kare ni nasara a komai na yi shi ba shakka. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Salatin ka kare linkawa gurin shugaba wani nura. Habibi Rasul ka san mu uba ne ga sai da zahara. Kuwayi ka sadikan sabai da ma auliya uba bujira. Waliyai da dukkanin mabiya buwayi ka sadadi nasara. Maza har zuwa ga mata masu kaunar Rasul na jera. Har ma 'yan cikin gari namu buwayi ka kare yin sutura. Domin yau a kansu zan wakar buwayi ka sa ta yau haɓaka. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Assalamun alaikum ya ku al'umma 'yan cikin gari namu. Maza har zuwa ga mata kankana har zuwa ga yayyanmu. Kira ne nake ta yi ku fito abokai zuwa iyayenmu. Mu daure mu kara daurewa domin taimaka wa junanmu. Haɗin kan muna da amfani kalar rodai kalar damu. Domin tallafa wa junanmu akai kungiyar gari namu. Sayanyen Youth Organization mai barci kuce ya dan farka. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Sakon Murtala kana garba na zo in isar wa al'umma. Ciyaman na kungiya ne shi yana so mu kara yin azama. Ya ce in faɗa wa al'umma garin so ake ya kara sama. Mazauna garin da ma na waje ana so mu kara yin azama. Da iccen kware ake bota sadauki ka kara ja mu sama. Wajen taimaka wa junanmu guna dandanan daban da zuma. Da kyawun diya na balbela a shekarta ne ta kai ga haka. Sayanyen Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Muwayi ilahi mun gode gwani kara share kokanmu. Ashe tushiya mafari ce na gero zuwa gurin gawa. Gani na wani kada da uban ne zayar ga yar shewa. Matasa makara dagewa da doke ake gudun sukuwa. Ina Saminu Lawal jigon mune wanda baya harguwa. Muhammad Sanusi bango ne Nasir Dalhatun mu bai ruwa. Yakubu Mustapha na sanyo ka Ibrahim da gira bai ruwa.
kaɗan juɗi ni gurin bello a zafi ake bidar banka. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Kalar madara kalar nono a harshe akan ji bambanci, mai tsoron gamo da rabbani yake kaurace wa ha'inci. Zan tsintsiya gidan mu guda macuci yake munafurci, da mai zuciyar bidar nasa gani na wa baya lalace. Nasa Sadiku Zubairu a kungiyar nan yana da inganci, da awwal jini gurin bello radio ba ka nuna lalace. Hassan Nasiru cikin members muna dindina wa kwazanka. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Da gaishe da na wafi yar'o Sulaiman Lawal mazan aiki, Abdulkadir Garbe Bello da kai suna hassada ta zamtaki. Kana yi muna ta godewa Ibrahim Mustapha Zaki, wani rabbi ne ka kare ka sakataren mu ba su mamaki. Sadauki yake zuwa yaki manomi ya san kudin taki. Ina murtala jinin sada kana yi muna gani zaki. She labule asiri ne ka daki mu daina yin shaka. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Abdulbaki rabbana ya sare mana yin kaka ji two wives. Kabir dan gidan Lawal Musa da Isa Shafi'u na jefa. Ina murtalan gida namu kamar makiyan suna ta zuba. Kabir Yusuf Awwalu Yusuf yan gida dai kuna da kyan sufa. Da dan sojin jira zaki tafiyar ta fi kyau idan da kafa. Kira minni siya karo kurewar ado a sake tufa. Ina ashiru ina sinke da kun zo guri yakan haska. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Ina gaisuwa gurin tambu hajiya ta mace ta Saudiya, manomi ashe ya san darajar kigalma zuwa ga fartanya. Kina yi muna ta godewa da idanu ake ganin hanya, da darda isa ka cikin garin ka zamo ruwan hanya. Da lawi da Amadu Buye ina Nura Bello duk kujiya, da Yassar Zubairu kai ma ka ji sunan kana akan hanya. Ya direba za na saka ka zam girgijen ruwan shuka. Sagengene Youth Organization ta kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwaye ilahi mun gode bai ƙara share kukanmu. Ina Shamsu Usman Uli Muhammad Lawal da bai tension, kinin dole zai yi kwaliti idan har yana da foundation. Suleiman Lawal ya ce na fada kungiyar na da na ta constitution, domin taimakon mutanenmu garin so muke yau fashion.
kawai dai ku garzayo ku shiga da ilimi ake sanin question. Saban duniya iyawa ne idan har da nawa ban tension. Kirana gare kudi nasara haɗin kai mu yau mu bar suka. Sagangene Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwayi ilahi mun gode gwani ƙara share kukanmu. Nazir Rabi'u muna fatan kana lafiya masoyinmu. Abu Alhaji muna gaishe ka kai ma kana group namu. Ina Safiya da Dallami na Danjusi na group namu. Buhari Idi na sanyo shi ruwa ne da bai gudun damu. Zahairu da Ukala da Abaya duk suna group namu. Ina Nura Rabi'u shi ma yana nan cikin group namu. Ina Adamu ina Badaru muna godiya da san barka. Sagangene Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwayi ilahi mun gode gwani ƙara share kukanmu. Muna godiya da san barka mutanen cikin garin Murka. Muna tabbatarwa al'umma akwai lokaci na san barka. Maza har zuwa ga mata duk mu yi hanzarin shigar ta duka. Akwai lokaci na san barka muna so garin yayo haɓaka. Maso girgije ka zabta ruwa muna so mu je mu yo shuka. Ibrahim na Alhaji na saka shi ma yana cikin waka. Da babani har da ɗan kirki yayya giredi san barka. Sagangene Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwayi ilahi mun gode gwani ƙara share kukanmu. Sagangene Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwayi ilahi mun gode gwani ƙara share kokanmu. Sagangene Youth Organization ga kungiya ta alkhairi mai taimako da kaunar ci gaban al'ummar gari namu. Buwayi ilahi mun gode gwani ƙara share kukanmu.